Baby. Sun kwanan da na dawo daga Faransa. Kanin babanmu shine babu. Kwanan nan zan kai ki Faransa fa. Hello? Kwanan nan zan shigo Faransa. Kakka damu. In na zo san Afirka. Za ku Kakka damu, ba ka da matsala. Oh my God. Zan tura ma kuɗin nan in Allah ya miliyan 5 ko 6 ne. Zan tura ma miliyan 5 din. Assalamu alaikum. Ya nace mai gida ba ta rinda. Ba ta gina. Kaka da samu in Allah ya. Allah ya ba ta rinda. Na dan ciko. Oh my God. Ana neman na ci da kyar. Yore.